ma bebin nan ta dame ni da kira fa. Kai? Gashi miss call 80 kana gani ta takura mun ina ga ma. Kai walakanci ya ma yawa ya kamata ko uku ka samu ka amsa su. Ko? Kware kuwa. Ka ga ma yanzu kiran ta na shiga. Hello baby. Ai da mugun ka ne kai. Kai ka san ni mu kai? Hello baby. Gani a London. Kware kuwa. Muna dan tare da wasu turawa ne kin san ba su jin Hausa. Ga China. Su gashi yanzu ma ila cewa ina zagin su ke to ban san me nake cewa ba. Da kamar na ce muke hello where are you? Kin ga Baba, yarinyar da ka murkushe ta nan ba. Ka ba shi na labari. son ke baby. Ka san me yi fa baya faɗa. Ba shi labari. Dan ƙarya ne wannan gayan. Ana muku abun nan. Kai, ku zo nan. Ni an bani labari a garin nan. Ku ne tatattun yan iska ko? To wallahi ina ga muku duk iskan. Ka daina shiga ma yara haka fa. Kai bannin ci uban su. Ka san wanda kake magana da shi? Kai samu zaga. Duk inda kuke takama da shi mu je. Ya ne shi mana? Ya ne shi. Ba wanda zai take mu. Kai samu Je ka Mu mun san yaran nan shi yasa an ga mai yaki ya Suna da wanke hannu. Me kama gawan nan bai buga gaba ko? Ai ka wanke hannu. Me kama gawa bai buga shi ba. Ku danna subscribe. Sa'annan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.